shin ni amaryan nan ka sa an yi bincike akan ta yadda ya kamata kuwa? fitina ce ƙur'ani bala'i ne. matan shi 17 wannan in ya ita ce ta 18. gaskiya zan manta wannan ita ce ta 18 ko mai gida? turka shi ina ma abota kallon fina-finan hausa to ga dama ta samu shahararren kamfanin nan na alkausar film production funtuwa ya shirya tsaf domin ƙayata kwakwalwar ku da nishaɗantar da ku gami da ba idanun ku abinci ya kama ku wani ƙayataccen fim mai suna mutum mai waina. ban gane me kike nufi ba. Au abincin ma so kike ni zan zo in zauna mu ci kenan? Ai ya kamata ke da kika girka abinci ke ya kamata ki zo ɗaki ki same ni mu ci abinci. mutum mai waina wani shahararren fim ne mai tattare da abubuwan ban al'ajabi kuma zai sa ku nishaɗi tare da iyalanku. Ohoho ko ya za ta kasance da alhaji rabe saboda turka-turkar da take a cikin gidansa. ka je ka ɗebo masifa da ɗannanka tana ƙoƙarin kashe ka. Haka shine adalci ya kamata tunda ta faɗa maka nata ni ma ka saurari na wata kunna amma har za ka yanke hukunci saboda ta shanye ka ta gama da kai ta mai da kai da Allah gafara. in Allah na ba mu tsaya ciya munafuka magaryaci ni za ki yi wa gariya ina ne da raina da lafiya ta Me yayi zafi haka? to bari ka jin gaya maka ni ba take nake ba ki bari sai layi ya iso kanki tukunna ki dauka. A sai ka faɗa. ni ne rabe ba ta tabo sannan ne ki tsake waɗan wannan gidan Malam Rabi. batun waina ba za a yi shi ba. Waye kai? Mai rabe baka taɓe? Malam Rabe solo iyo dai. Kwarai kuwa waye kai in ba solo iyo ba. ina ga yadda za a yi waina Mijinta ce. ina ga yadda za a yi waina gidan nan. Sai an yi waina. Waina kamar an yi ta a gidan nan an gama. ai ko a cikin tsuntsaye kada an ce zinaru to bala'i kenan. Ba wani shege da zai hana ni suyan waina a gidan nan. Shin Hajiya za ta amince amarya da take dora ma alai kalar waina? Wannan duk yana nan a cikin shirin mijin mai waina. waina ta da hutai lugu-lugu waina. Rubutawa da tsarawa Idris Adamu mai drama sai ɗaukar nauyi Alhaji Ibrahim Sani Funtuwa ba da umarni duk Yakubu Kaduna. Za ku sami mijin mai waina a manhajar mu ta YouTube mai suna Alkausar Video Corporate and Film Production. Ku yi mana subscribers a allon ƙararrawa domin samun sababbin fina-finan mu da zarar mun ɗora. Alkausar Video Corporate and Film Production ta zama taku. Ba za a kawo su ba su to in ban kawo kanti suka ci wainan ba kai za ka ci ta? To me ake yi a gidan suna? Waɗanda ake yi a gidan suna? Waɗanda ake yi ba sana'a ba ce gashi can tsakanina da shi tazara nawa ne? Kai, iri, ba,